Baya nan amma ga wakilinsa. Maduba kai ne? To ta so mu shiga. Babba ne ya ce za a tura mai da kuɗi riga. To ina kuɗin? Banan ƙaunar ki cikin zuciya, kiban soyayya na zo kiban. Ni falal farin ciki. Halo Bappa, mu shirya taye. To ai nan ma komai in waɗi daidai. Suna ce mun yayana to ki shigo ta ƙasa ƙasa yafi, amma kar ki manta ki sa ma yafi. Yi tuho baby kina da zafi. To ina nan ba account din? Har yanzu na kira Bappa a riga. Ya ce ya hau shan sama ya buɗe bakin buhu.